yadda sau da ka ji na dadi zan ji gurmucin matsiyacin da yake sabuna ga ugun mai ya tsaya mai a wannan garin no ku da shi na san ja musu ina da kuri da sake Allah ya taimake shi da sina ga ugun mai ya tsaya mai a wannan garin soci ya katarude mu mu biye ta halaka mai kar kai tunanin kana da shi kamun ka an yi nawani kai ma baka san karshen ka ba duniya mai abin ta dautayar sauyin lamari Kina da kuma sabna ai da kuma ta ashe ne kenan sosai ba kashi mutum da muka tuwa hanya da take ta magana wai bazan kowa ba na dawo ke ai da mun ka dade ba kuma ai bazan yi rayuwa garin nan na kuma Nasiya ta talakoki duk sun yi yawa ba. Gaskiya ina karaba ne. Karaba da rashin gore ta kuma kin yi bacci. Kina ce kina bacci. Karaba ita kare ya yi ba biki. Eh mana. Yanzu a ce tun daga to ba ni da ba karaba. To me yasa ki sanna hanya kika je kike bacci? An faɗa min ai na yi niyyar ɗaukar mataki da ta ce wai na bari shi ya ɗauki mataki. Yanzu dai tsaraba ta kare kamar yadda na faɗa miki. Amma yanzu kisa harshen na ran miki za mu ci shopping mall sai miki siyayya taki ta wata mumbai. Haka ya yi miki? Shi ke gaba wata. Sauyin lamari. Sauyin lamari kar kai tunanin kana da shi kamun ka an yi nawa ne kai ma baka san karshen ka ba duniya Thank you.
mai kudi da tallaka matsayin su guda babu ware baruwan Allah a dare daya kan ya bature mai kudi da tallaka matsayin su guda babu ware abin da ka shuka ka sani wata ran zakarori mai kyau kuma mara kyau mai gyara hali tun kan mai nadama rayuwa ce ka je ba da yi ba kuma ta mu daga motar nan sai na taka kama wala ne to ki na taka bisa Allah ya suci ya kattarude mu mu biye ta halaka mai kar kai tunanin kana da shi kamun ka anyi nawa ne kai ma baka san harshen ka ba duniya mai abin ta 747 media services will brought to the blockbuster web series Rai da Zuciya kada ki gudu akan yadda kike yi soyayya insa domin ita soyayya makauniya ce mace iri na dole sai da karuwa a koda yaushe ina kokarin kiyaye tabbas mahaifiya tana da muhimmanci idan ma turo ka akai to fa na fi karfin ka in the sentimental of human right there is no destruction but being yourself is normal being yourself is not attractive amma na yi mamakin taya ka san wannan magana duk mutumin da muka ba aiki ba ma zira mai ido sai mu bididdige mun ga ya zai aiwatar mana da aiki to yanzu me zaka yi Rai da Zuciya kun samu sabani da shi ne ba dai gar ko za ku yi ta dan na san mafi wannan yarinyar shahararren mai kudi wannan shine kadai aiki ko ban damu da duk wani kalubale da zaka fuskanta akan ka ko kuma akan ta ba ai ni ba na san ta Rai da Zuciya dikin da kake a duniyar nan to ka sai ka rubuta wani abu kana nufin ita rayuwa dole ba ta taba kasancewa sai da kalubale a zahiri kin ga kun komai amma kuma cikin sa akwai abu da kike rasa sai girme ya san gani Some people are ready to give the pawn a mission to take the king down, but this is not easy to wait. This is not easy way to take him down. Rai da Zuciya. Ka sa almakashi ka ji tsaye igi abotata da kai. Me yasa? Allah sarki, in tana can, ana nan a nemi ta aika aika. Idan ka je, ka ce mishi ya shaida fuskar wannan mutumin. Sako zai je mai. Kamar yadda kika ambata ranki. Executive producer Daud Lorei ba zan amince ba na shirye fuskar da kowane irin kalubale kada ka tunzura ni na kauda kai akan duk abin da zai faru producer Nasir Kabir Muhammad wallahi ni ban santa ba Lorei ki sayyar ya ci amanarki bana son ki samu duk wani shakku akan san da nake yi masallai lalle kuwa ka tsallake rijiya da ka Directed by Amin Arrohus 747 Rai da Zuciya Yanzu karfe nawa sai yanzu kika ga damar zuwa ji nake karfe 3 ake zuwa makarantar nan ɗan uwarki tun karfe 3 ta zo makarantar nan amma ke yanzu sai karfe 4 zaki zo makarantar nan wanke yake to Ni ban ji motsin yaran nan. Fati ya taje makaranta. Wali da kuma ta tafi karatun dalibai da suke zuwa karatu da walidin. Walidin? Walidin ba ta da. Sabu da afternoon. Walida. Dama an a tanan kike ni ma tanan na kama gida na. Allah sarki ni ma gidan mu yana tanan haka. Me yasa nace idan an tashi ina son ganin ki. Ina so mu yi magana da ke akan rayuwar halin da walida yanzu take ciki. Kafa ɗaya walida ta canza. Malam kai ba yaro ba kuma da iliminka da hankalinka yanzu a ce kamar walida ta fito makaranta ba ta makaranta to ina kake tunanin take zuwa kenan yawo walida take ne zan baki kuka kyauta sannan kuma da abin da kike so zan baki ni dai abu guda ɗaya nake so ki ba
abin nan da kike ba mu shi kike so. Subhanallahi, Allah ya kiyaye idan kai dan iska ne, ni ba yar iska bace ba, kuma Allah sai ya saka min akan zargin da kuke yi. Baye bai san iskancin da kuke a garin nan ba. Tabban mamaki, shashasha wauya. Saka wace bata san abin da take ba, bata san kanta ba. Da abin da kike a garin nan da wannan din iskan kofa sun ba abin da ban ji labari. Kuma ina shin ji baba ya ce ki dafa mishi. Kai, ni ba baiwar ki bace, kuma ba baiwar sabari. Sabila ka dauki gije ki dafa. Ina ji na. Idan kin gama wa inna ta aiki, ni ma ina da nawa aiki. Gane? Kin ga ki babu wanda ta isa da ni ta fada min ta sani aiki, amma ba ki wai ce ba ki san ni yayi. Eh, har kin da bakin magana. Ke dakata, ni ba inna ki bane. Ina ji na ko? Can ga sigara, ki can ki ne ba inna ki ba inna shi. Mu ba ma kala. Ina ji na. Ni hada ki da wannan yaron da kuke kasa kike. Dai inda yake. Kawai dan yana so in yi taranci. Kuma ya san komai game da ni, ya san ni dan Dawo mallan tambayar da zan ma walida Nuhu ko ta biya ita ce yarinyar da nake magana dama ita ce walida Nuhu wadda bata bada kudin nan ba ki ba matsala mallan ni zan biya kudin akwai dalili wannan sirrin ne tsakanin ni da ita Allah ubangiji ya ce duk mutumin da ya lalata yar wani shi ma wallahi sai Allah lalata yar sa neman da nake miki ina son tambaye ki menene alakar ki da walida walida ni ba ni da alaka da ita ke ko kike da alaka da ita yarinyar da ban san asalinta ba zan dangana jini na da nata yarinyar ma da yanzu ma yawon banza take a gari su oke tashi ta ba da za ku kaje ka kira yarinyar nan take sa mata wani abinci kuma sai ya je idan Allah ki ba mu wannan kashe ki a wajen nan Shahararren kamfanin nan da yake kawo muku fina-finan barkwanci na Lagos Production sun shirya muku wani kayataccen shirin film mai dogon zango mai suna Gudu a Duhu. Ya na gan ku a nan. Tafka ba aka sa ba. Kuma can din tafka aka sa. Amma wannan abin shune ne. Tabbas abin nan shune ne. To amma su waye suka sa abin nan? A'a, ka gani ko waɗanda nake amma in dai ta tabbata haraka hakan hakan ne. Na rantsi da Allah ɗaya bayan ɗaya sai mun cinye. To shikenan zan yanka ba kuma zan yanka mai gidan da haka. Kuma durin kuwa ƙarya ne wallahi Allah. Ah ga ce ƙarya ne kai ku ta. Ki ba dalili tsakanin wasu yanki guda biyu akwai wasu gungun matasa da burinsu kawai su yi tatili da kayan maye su yi marisa ko me zai je ya dawo a ƙarshe ku biyo mu cikin wannan shiri Gudu a Duhu. Wannan talawa da ta baka ɗinkin kana gane idanu ka ba ma jijiya da mage. A karan bani me ya tsaka da wannan bawan Allah. Wata biyu zuwa uku aka ba shi ɗinki bai ɗinka mata ba yake na maza. To kai yanzu me ya daga da ita? Ba an ce musulmi abu musulmi ba wani abu da musulmi. Ko matan mutane haka kawai. Dama ba ƴar uwarsa ba ce ba. Babu abin da ya haɗa su da ita. Me kuke jira da shi? Ko me zai je ya dawo a ƙarshe ku biyo mu cikin wannan shiri Gudu a Duhu. Din me ba za ki bari sai na dawo ba. Ni wallahi ba na jin daɗi abin da kake yi. Kin ci gidanku? Ba man ya ne a gidanku? Kai ki karɓa mu. Kyale ni, kyale ni, kyale ni. Ba mai gida daga neman taimako na karɓa maka kaya. Ina abinci na da Allah da Annabi. Wallahi mai gida an samu matsala. Abincin na? Kai kuna kokari. Haƙuri za a yi lamar kudin ba a takura ba. Dan haka yaushe za ka biya ko kuma kawai mu zo mu tashe ka? To dan bakin ciki idan na hau na gyara na hada ta kawo kai kuma ka raba ta. Ni na kira bakin ciki? Kware kuwa. Allah ya ba da sa'a. Kawai shi ne. Ina kuna ya kuma ina su kudi ba ke rantsa. Ah nan karamin nan aikin wuta kenan. Ka ga nan baka ga shirya ka ga to dafar hane waya ce. Waya na makance. Waya. Ka manya ka tafi mana. Kudin laraba. Ba kudin laraba. Wai duk kwana bakwai sai a ce sai na bada kudin laraba. Laraba. Kulala goma a ce. Ai ma ɗari. Na ce ai ma ɗari. Wane ne? Wane ne ma ɗanyen aikin nan? Su duniya ne. Ina baka ce. Gaya masa. Ina zo. Ka kira kan.
wannan mutum da shaggen karan bani yake. To billahi lazi yadda ya cire kazan nan kan shi ma sai na cire masa kai. Ni ma? Wala ba shine barawa. Ka barawan can ya wata rike lallau sabida gudun cakare. Bar Allah. Wannan shiri zai rika zuwa muku a cikin channel YouTube din mu mai suna Rai da Zuciya TV kadai. Ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa domin sanar da ku sakonnin mu muna saki. 747 Media Services will brought you the blockbuster web series Rai da Zuciya. Kada ki gudu akan yadda kike wa soyayya insa. Domin ita soyayya makauniya ce. Mace iri na dole sai da karfi. A koda yaushe ina kokarin kiyaye. Tabbas mahaifiya tana da muhimmanci. Idan ma turo ka akai to fa na fi karfinka. In the sentimental of human right there is no destruction but being yourself is normal, being yourself is not attractive. Amma na yi mamakin taya ka san wannan magana. Duk mutumin da muka ba aiki ba ma zira mai ido sai mu bididdige mun ga ya zai aiwatar mana da aiki. To yanzu me zaka yi? Rai da Zuciya. Kun samu sabani da shi ne? Ba dai garko zaku yi ita ba. Dan na san mafi wannan yarinyar shahararren mai kudi. Wannan shine kadai aikin kofan damu da duk wani kalubale da zaka fuskanta akan ka ko kuma akan ta ba. Ai ni ba na santa. Rai da Zuciya. Diken da kake a duniyar nan to sai ka rabu da wani abu. Kana nufin ita rayuwa dole ba ta taba kasancewa sai da kalubale. A zahiri kin ga mutum komai amma kuma cikin sa akwai abu da kike rasa. Sai girme ya san gani. Allah ya dauko da rawansa. Some people are ready to give the pawn a mission to take the king down but this is not easy to wait. This is not easy way to take him down. Rai da Zuciya. Ka sa almakashi ka da tsaye igiya abotata da kai. Me yasa? Allah sarki in tana can ana nan a nemi ta aika aika. Idan ka je ka ce mishi ya shaida fuskar wannan mutumin. Sako zai je mai kamar yadda kika ambata ranki. Executive producer Daud Lorei. Ba zan amince ba. Na shirya fuskar da kowane irin kalubale. Kada ka tunzura ni. Na kauda kai akan duk abin da zai faru. Producer Nasir Kabir Muhammad. Wallahi ni ban santa ba. Saurayin ki sayyar ya ci amanarki. Bana son ki samu duk wani shakku akan san da nake yi masa yau. Lallai kuwa ka tsallake rijiya da kai. Directed by Amin Arrahus 747 Rai da Zuciya.